Masha Allahu. A cikin matsananciyar soyayya da kuma farin ciki, shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood ta fito ta bayyana mahaifinta a social media. Wannan ne karo na farko da jarumar masana'antar Kannywood din wato Amal Umar ta bayyana mahaifinta a social media, kamar da yadda sauran jaruman Kannywood din suke yi. Kamar an tsaga kara kuwa, shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood din wato Amal Umar tana ɗaya daga cikin shahararrun mata da suka shahara a masana'antar ta Kannywood. To masu sauraron mu, kada dai ku shagala, kuna tare da tashar mu ta labarai. Da sauraron mu sai ku dangula mana subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci.